da a ce ana bin tsarin da iyaye suka bi wannan matsalar shi ka same shi da sauki a cika alkawarin da iyaye suka yi a kanka kai kanka ba haka bane ba me sunanka ubanka ya sa maka Nasiru wai sunan da mahaifin shi sa mishi me Nasiru me ya sa ma wannan suna ya san ma'anan wannan sunan da ka girma ka yi tunani bari in cika ma alhaji alkawarin da ya yi ko kuwa in cika masa burinsa me sunanka kaza saka mahaifinka ya saka maka ya san ma'anar wannan sunan ne ba haka bane ba da ka girma ka ce to wannan sunan zaben min akai da wata manufa da ka girma ka tabbatar ka to barana cika ma alhaji burinsa ka zama Nasiru mai taimakawa mai kokari ka zama Mustafa zababbe ai kaza ka zama kaza Muhammadu sunan wa aka saka maka Muhammadu Rasulullah ka zama kana koyon saboda ka cika ma mahaifinka burinsa an taba tunanin wannan ba taba yi ba hadda wallahi a kai dai ka taba yi ba taba yi ba to tun daga farkon tashi tun daga nan muka rabu da abubuwa duk wanda mahaifinsa uban shi ya sa mishi suna da manufa ya saka mishi Muhammadu al-awwal har ashir Ahmadu Ibrahim sa'an nan ya saka Ibrahima me yasa ya saka maka Ibrahima saboda sunan kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka taba tunani alhaji ya zaba min wannan suna da manufa wane ne Ibrahima din nan annabi Ibrahima din nan ya yake menene al'amarin shi ya yake bara na yi koyon waɗannan ayyuka don na cika ma alhaji burinsa yana da buri a kai na shi sa min wannan sunan wa izibtala ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna annabi ibrahim an yi mishi kaza Allah ya jarrabe shi jarraba da in kai lissafi sai kaga Allah ya jarrabe shi kuma shi ba shi iko na abubuwan sun shallake hankali mutum da matarka da ɗanɗanka karami a ce ka je ka ajiye su daji kuma ka je ka ajiye na bar ku lafiya ta ce to ya aka yi haka Allah ne ce kai ya ce ta ce idan layyu zayyi anallahu wani irin imani kenan wani irin imani je ka karshen rijiyar zaki ka ajiye ta wallahi gidansu za ce abadan sa'an nan kuma wannan ɗaya zo ya girma da ana son shi da menene da mai aka ce kaka yanka shi ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara ala ya abati if'al ma tumar wani irin ɗa ne wannan uba ce zo in yanka kai ce na ga wuya masa imani to kowa imani kai ma imani kana da shi mu duka ba imani yake ya kai wani irin imani ya haka imanin ya kai haka shine ai abin nan shine abin da ake la'akari da shi ya aka tarbiyyantar da wannan imani ya kai haka wannan ɗan ya girma ku je ku gina Kaaba kai a kama shi a jefa shi wuta a kama shi a sai da Allah ya jarrabe shi jarrabawa iri to sa'an nan Allah madaukin sarki ya bashi sa'a ya ci jarrabawa dama mun ce jarrabawa ba a yabonta ba a zarginta shi result ce sakamakon da aka samu a ciki in ka samu sakamakon kirki jarrabawa na da kyau ko ba kyau in aka samu mara kyau to kaga jarrabawa ba ta da kyau kenan to sa'an nan Allah madaukakin sarki ya ce wa izibtala ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama duk da haka kuma yace wa min zurriyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin Allah madaukin sarki zai ce inna ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun ina mana inna ibrahima kana umma mana ibrahim kare al'umma ne mana al'umma da kai da ni da shi da menene wannan yana da karamci ba da kudi amma ba zai iya azumin nafila ba wannan yana iya azumin nafila ba zai iya yin nafil sallah ba wannan yana iya kaza babu wanda Allah ya yi shi kadai zai iya yin waɗannan duk baki daya har a rayuwar mu ma haka take haka aka tsara ta wannan ya iya likitanci
amma bai iya dinki ban yana so riga sai ya ja da inda bai dinki. Wannan ya iya dinki amma in yana jin yawa sai ya je inda ya nemi inda mai tuwo inda ake sai da tuwo. Wannan ya iya likitanci, wannan ya iya injiniya, wannan ya iya komai. In ka tashi bukata sai ka je ka nemi mai shi. To shi yasa dole kana bukatan shi, shi ma dole yana bukatan ka, ba haka bane ba? To saboda mu zauna daruratan, ina bukatan kana bukatata. To sai aka zo aka tun daga farko ma ai mun ji daga sunan da aka saka maka ma baka taba tun, mana haka kawai Alhaji ya sa ma suna ba, bai san abin da yake ciki ba. Me yasa bai sa ma sunan arna ba? Me yasa bai sa ma sunan arna ba? Me yasa sai sunan annabawa, sai sunan Allah bayin Allah, abdu kaza kaza? Me yasa? Da manufa aka saka wannan. To da ka girma ka ce bara na cika ma Alhaji burinsa, Nasiru na zamo mai taimako, ina taimaka ma mutane, ina taimaka da kaza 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 kaza. In kai kokari ma kana taimaka ma kanka kai kadai, ai kai kokari ka cika ma Alhaji burinka, ka cika ma Alhaji burinka ba burinsa ba. To wayan abubuwa duk abin da ya saurar da mu kenan. To sai aka ce Annabi Ibrahim